A wani yunƙuri na tallafawa mata da inganta rayuwarsu, Alhaji Shamsu Malami Shantiman Mabera ya bayar da tallafin kuɗi har naira 10,000 ga mata 300. Wannan tallafin ya zo ne domin rage raɗaɗin matsin tattalin arziki tare da ƙarfafa mata su samu jari na ƙananan sana'o'i domin dogaro da kai. Matan da suka amfana sun nuna farin ciki da godiya bisa wannan karamci, suna mai cewa tallafin zai taimaka musu wajen bunƙasa sana'o'insu. A nasu jawabi, manyan baƙin da suka halarci wannan taron sun bayyana cewa manufar wannan shirin shine ƙarfafawa mata domin rage zaman banza da kuma tallafawa iyali a cikin al'umma. Za mu gabatar da mai girma Walin Gagi shifa da wannan tallahin da ciyaman gogo wuri da ta wannan rumfa, wato Maryam Badamashi. Alhamdulillah. So makasudin wannan tallafin da ya kamata in yi abu ne wanda ni daɗe ina son in yi, Allah bai ba ni iko ba sai yanzu. Kuma sanadiyar yin wannan abin na ga magabata na da elders na sannan da shugabanmu shi wanda aka cewa Walin Gagi, abin da nake yana yi na yana ban shawa daɗi. Ina fatar ni ma Allah shi gwada ni, to shi na addalilin yau ya kamata in sa wannan ranar da shawarorin jama'a in fara da iyayenmu mata. Kuma insha Allah ina fatar wanga su ta da yarda Allah ba da daɗewa ba. Akwai wani program wanda muka fara wani mun kai abin sai ɗan ɗau lokaci sai muka ce to bari mu fara da wannan. Kuma alhamdulillah ina godiya da duk wanda Allah daga an kira ya karɓa hakki, ina godiya sosai kuma ubangiji Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Bayan kammala taron, mun samu zantawa da Profesa na Makka Walin Gagi makaman Mabera ga abin da suke cewa. Da ba bangaren su suna kewaye da wani guda biyu, Allah ya taimaka, Allah ya sa duk kokarin wani ko ina zai da kuma cikin shi don ka cewa taimaka zuwa ga wani abin wanda ta yadda gaskiya an muna buƙatar irin su. Na faɗa muku bai ko cikin jawabi na yi magana na ce ko kwanan akwai Kabiru Lawal wanda suke suna aiki da su wani aka tafi shi na irin wannan amman garin hagu na tashi da dama haka aka bukata idan ka fara an ce dama da shi aka girma idan ka ɗan ga wannan ya yi yau gobe wannan ya yi biyar yanzu jibi to za abin da kuma wani za shi ba kila ko ni ko wani Allah ya so Allah ya tabbata. Alhamdulillah ka yi matashiya cewa shekarar siyasa ta kama, za a yi zaɓe shekarar 2027 kuma ya kamata mai kira da al'umma wannan gwamnati a jihar Sokoto, gwamnati albarka, gwamnatin jihar Ahmad Hussein. Nan dai muna a yankin Mabera a Gagisi, ƙaramar hukumar ta Sokoto Kudu. Mutumin Mabera ba sai an yi kira gare shi ba, kamar yadda suka yi alkawari ganin alkawari da aka shimfiɗa musu, sun yi alkawari tun ba yau ba, kuma alkawarin nan mai girma gwamna suka alkawari cewa ba buƙatar zuwa a tuntuɓe su ko a kira su ko a yi musu wani jan hankali na cewa su zaɓi wannan gwamnati ci gaba. Abubuwan da muka kira, muna kira ga mutane da sun yi guda a tabbatar da cewa an zo an yi wannan rajistar da ake magana a kai, kuma dukkanin alamun Allah sai da mu kusan ma mu ce mun riga mun ƙara da yake mu nan gaskiya mai yawancin mata ma sun kuma yawa, saboda ka ina ganin kamar mun kusan ƙara sabili da haka ne shi wannan bawan Allah ya ka alamun cewa ya kamata a ba su tallafi, kuma har gashi na kaga ta suka tallafi, kuma insha Allah ko da suka tallafi haka za su ji wurin zuwa Ibrahim Allah ya Allah. Daga jihar Sokoto, Bilyaminu Abdullahi, Hausa 7, tarayyar Najeriya.